kan harshen mace. Akwai macen da za ka gani in za ka yi amfani da ita ba fa kai tsaye ba ki amfani da ita ba. Za ka gani sai ka shafa ko'ina sassan jikinta. Hankalinta zai tashi. Ita ma daga nan za ka ji ta ce ko ka sha mata gabanta ko kuma ka sha mata nononta. Wata cibiya za ta ce zo ka taɓa min kunne na. To daga nan in ta jiƙe shine za ka ga tana bala'in so ka yi amfani da ita har ta mace. Akwai kuma wacce kome za ka yi fa za ka gama tattaɓa ta hankalinta bai tashi amma ita da ta zo taɓa ka sai a nan hankalinta ya tashi. Saboda sanadiyan kuma akwai irin su akasari kamar wata ƙawata yar tudun yola. Yanzu za ta ce namiji ba ta son namiji ya taɓa ta amma da wani namiji ta zo ta taɓa namiji duk yanda ta taɓa namiji ko jingina ta yi sai ka ga ta jiƙe dandanan hankalinta ya tashi. Daga nan ta shashafa ta za ka ga hankalinta ya tashi. Daga nan har ta so ka gaida jikinta. Da za ka gani wata in ba ka sha mata gabanta ba ta jin daɗi. Akasari ma an fi samun irin wannan. Akwai macen da za ka ga tana so ka sha mata gabanta. In ba ka sha mata gabanta ba ta jin hankalinta ya tashi. Wata kuma kwata-kwata ba ta sha'awa. Wata ta fi so a sa mata ɗan yatsa. Wata kuma ta fi so a sa mata hannu ke leleya. Wata kuma ta fi so a ke sha mata gabanta. Daga nan hankalinta ya tashi kana. Akwai kuma inda za ka wa ɗa namiji shi kuma. Akwai ɗa namijin da in kina so hankalin ɗa namijin ya tashi ko bai niyyan yin amfani da ke ba yayi. Ki alakance da abin da yake so a jikin shi da kin taɓa hankalin shi ya tashi. Wani yana so ki ke taɓa mai kunne wani ma ki hura kunnen. Wani kuma yana so ki ke shashafa mai kai. Wani yana so ki ke shashafe mai jikin shi. Akwai wanda zai so ki kama nonon shi ki ke sha ko kuma ki riƙe shi da hannun ki ke leleya. Akwai wanda zai zo daidai cibiya wani ya ce sha wani ya ce ki ke sa harshe kina ɗan latsa. Wani kuma ya ce ki sa hannu ki ke ɗan goga mai haka. Akwai wanda za ki ga.